Assalamu alaikum, sunana Fauziya Aliyu, ɗaya daga cikin jaruma a masana'antar KANNYWOOD. Ina ma abota kallon shirye-shiryenmu, muna ba ku haƙuri akan wannan shahararren shirin namu da muka ce za mu saka muku shi a yau mai suna kaddarar zuciya. Wasu ɗan matsaloli sun zo sun gifta, kuma kun san muna so mu kawo muku abin da zai nishaɗantar da ku, zai sa ku ji daɗi. Da Allah ku yi haƙuri, amma insha Allah ranar Friday, ranar Juma'a kenan mai zuwa za mu saka muku shi a wannan shahararriyar tashar namu mai suna kaddarar zuciya TV. Kar ku manta. Ki ƙara shiga harka ta. Kai dala malam dakata. Kai kaga nayi ma kallon matan da zan zo na ina kula irin kazaman yara irin ku a cikin school ne. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ahmad jarumi ko producer a cikin wannan masana'anta ta mu da KANNYWOOD. Alal hakika ana ba wa masu goyon bayan mu ko masu sauraron mu da suke jira mu samu su ɗin mu na kaddarar zuciya, ina mai ba su haƙuri bisa wata tangarɗa da aka samu. Wannan shiri da zai samu damar zuwa musu ba a wannan rana ta Juma'a, insha Allah sai Juma'a mai zuwa ranar. Yanzu ana nufin ce za mu rasa juna har abada kenan. Domin ba zan taɓa auren wani idan ba kai ba gaskiya. Ni ma bana da fatan da ya wuce haka a rayuwa. Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi wanda kuka fi sani da Yusuf Sasu. Ina ɗaya daga cikin jarumai a masana'antar KANNYWOOD. Da wannan damar ne nake so in yi amfani domin in ba wa masu kallon mu haƙuri bisa alƙawari da muka ɗauko muku cewa ranar Juma'a insha Allahu za mu samu fim ɗin nan mai suna kaddarar zuciya. Cikin hukuncin Ubangiji an ɗan samu tsaiko da ɗan matsala da ta gifta mana, kuma har kullum so muke mu kawo muku abin da zai kayatar da ku ya nishaɗantar da ku ba kuma tare da yana tsaya, ma'ana non stop da muke son kawo. So muna aiki ta wannan ɓarin. Da izinin Ubangiji ranar Juma'a mai zuwa insha Allah za mu nuna muku shi da karfe 8. Ranar Juma'a mai zuwa da karfe 8. Kada ku manta ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu mai suna kaddarar zuciya TV, kuma ku danna ƙararrawa da zarar mun dora muku program ɗinmu za ku gani. Kasance tare da mana afuwa. Assalamu alaikum. Da ɗan lokaci kankani ina gani za mu kasance tare. A tunaninka ko? Wai ko me yasa maza kuke da son kanku? Akan muradin ku babu abin da ba za ku iya yi ba.